Annabi kaf a halittin Allah ba wanda ya kai girmansa, wanda ya rabu da annabi har abada ba ya taɓa kansa. Ka taɓa masa annabi to Allah ka riski fushinsa. Taimake ni rabu gwanina, ni rayuwa da sansanabina, shi na baiwa fansar raina, dan shi ne mai cetona. Ya wuce matakin kauna, abin yabugun Allah na, kai ne mabukatar jani, yabanka ne kadai burina. Annabi ne yabanka ne burina, yabanka ne burina. Annabi ne yabanka ne burina. Idan aka ce mu in bar kaɗa hawa zan kama, ni na sani inda annabi na barka sai na yi nadama. Kai na baiwa fansar ruhi ya mace cin dukan al'umma, kulle yau mun kaunar ka nake, imamu ne zaɓina. Imamu ne zaɓina, ni dai imamu ne zaɓina, imamu ne zaɓina. Abdullinka ne bani da wani abin ambato bayan ka, wasar suna ce mun dan shi asabi da san halinka. Ni kwana ce ko za a kashe ni bani kyale lamarinka, ni bani tsoron mai jifa gare ni ko mai kaduka. Burina annabi ni ganin ka ne burina, ganin ka ne burina. Arzikinsa ne na san da waɗansu ka so su yi mini shari, na ɗan sau aka ce mini wai in fito akwai labari. Na yi tunanin da na fito daga ɗan sahun za na ji alkhairi, sai suka ce mi ofis kai mana laifi za kai labari. Na ce da su su haƙuri don Allah wai kar ne mun tsari. Annabi ni ganin ka ne burina, ganin ka ne burina. Annabi ni kai ne sabina.